Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Majalisar Wakilan Najeriya ta dakatar da ƙudurin da ke neman cirewa mataimakin shugaban ƙasa da gwamnonin ƙasar kariya. Yayin da Majalisar Wakilan ta sake tsallake karatu na biyu kan dokar da za ta haramtawa masu sama da shekaru 60 tsayawa takarar shugaban ƙasa ko gwamna a Najeriya. Gwamnatin jihar Kaduna za ta ɗauki ma'aikatan lafiya fiye da 1000 domin ƙara inganta fannin lafiya a jihar. Ƙungiyar 'yan takarar gwamna a jam'iyyar PRP sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar SDP. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 27 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Majalisar Wakilan Najeriya ta jingine ƙudurin dokar janye kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimakansa a ƙasar. Sannan kuma majalisar ta dakatar da amincewa da ƙudurin da ke neman soke hukuncin kisa ga masu laifi a ƙasar. Ƙudurorin biyu na daga cikin ƙudurori 42 da suka tsallake karatu na biyu a majalisar a jiya Laraba. Shugaban masu rinjaye na majalisar Julius ne ya gabatar da ƙudurin neman janye ƙudurorin, yayin da kuma mataimakin mai magana da yawun majalisar Benjamin Kalu ya bayyana cewa majalisar ta janye ƙudurorin ne domin bayar da damar gudanar da muhawara akan ƙudurorin. Ƙudurorin dai na daga cikin manyan ƙudurorin da majalisar ke yin nazari a kai, duk a wani ɓangare na yin kwaskwarima a kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999. Rahotanni sun bayyana cewa majalisar ta janye ƙudurorin ne bayan da gwamnonin jihohin ƙasar suka soki ƙudurin da ke neman cire musu rigar kariya. A nan ma dai Majalisar Wakilan ta tsallake karatu na biyu kan ƙudurin da zai haramtawa 'yan takarar shugaban ƙasa da na gwamna masu shekaru sama da 60 tsayawa takara. A zaman majalisar na yau Alhamis da ƙudurin ya tsallake karatu na biyu, bayan da ɗan majalisar Honorable Ogotinyere ya ɗauki nauyin ƙudurin da ke buƙatar canza wasu ɓangarori na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999. Rahotanni sun bayyana cewa da zarar ƙudurin ya tsallake karatu na uku kuma shugaban ƙasa ya sanya hannu a kansa, hakan zai sauya fasalin tsayawar takarar 'yan ƙasar. Daga cikin abubuwan da ƙudurorin suka ƙunsa sun haɗa da dukkan wanda ya haura shekaru 60 da haihuwa ba zai tsaya takarar shugaban ƙasa ba ko gwamna a ƙasar. Sannan kuma wajibi ne dukkan ɗan takara ya kasance ya mallaki shaidar digirinsa na farko a ɓangaren da ya fi ƙwarewa a kai a matsayin mafi ƙarancin takardar karatu. Yayin da kuma kundin ya buƙaci yin gyara a sashi na 131 na kundin tsarin mulkin ƙasa na buƙatar iyakance shekaru ga kowanne ɗan takara shugaban ƙasa, tare da sashi na 177 ga gwamnonin jihohi. Baya ga wannan ƙuduri, majalisar ta kuma amince da wasu ƙudurori daban-daban da suka shafi ci gaban Najeriya. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun Litinin da Talata a matsayin ranakun hutu domin yin bikin ƙaramar sallah. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da ministan harkokin cikin gida Tunji Ojo ya fitar a jiya Laraba. Sanarwar da babbar sakatariyar ma'aikatar Madeleine Ajani ta sanya wa hannu. An buƙaci al'umma da su yi amfani da lokacin wajen ɗabbaƙa zaman lafiya, soyayya da ƙaunar juna. Gwamnatin ta kuma buƙaci musulmi a Najeriya da su sanya ƙasar a addu'o'i domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Haka kuma an sake buƙatar addu'o'i domin samun ci gaba mai ɗorewa da kuma yin bukukuwa lami lafiya. Ministan ya buƙaci al'ummar ƙasar musamman musulmi da su rungumi ɗabi'ar yafiya da ƙaunar juna tare da haɗin kai, yadda za a gina Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya mai al'umma ɗaya.
Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya soke bikin hawan sallah da yayi shirin yi a bana. Ko da cewar sarkin bai ji daɗin matakin da ya ɗauka ba, amma ya bayyana dalilin da yasa ya soke bikin hawan. A wani jawabi da sarkin yayi ya ce ya soke bikin ne domin tsare rayuka, lafiya da dukiyoyin al'umma. Ya ce ya ɗauki matakin hakan ne saboda kare dukkan wata ƙofa ta fitina da ka iya faruwa sakamakon hawan da za a yi. Sarkin ya ce an yanke hukuncin ne bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki ciki har da malamai da sauran masu ruwa da tsaki. Ya ce bikin hawan sallah da zai yi al'ada ce, don haka ba zai bari ta taɓa zaman lafiyar jihar Kano ba. Sarkin a baya ya aike da wasiƙa ga jami'an tsaro domin samar da wani shiri na yin bikin hawan sallah na bana. Hakan na zuwa ne kuma bayan da gwamnatin jihar Kano ta umarci sarakuna da hakimai su fara shirin bikin sallah a bana. Sanarwar ta umarci ɓangarorin biyu sanarwar umarnin ɓangarorin biyu ya haifar da ruɗani da kuma fargaba a zukatan al'umma. Masu kallon mu kada ku sha'afa kuna kallon labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 0809699266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da bangaren a Najeriya, yadda za a fitar da 'yan kasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin kokari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaki tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa kasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da mi, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matukar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan sako ne daga 'yan kishi. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Al Rayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Al Rayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa. Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara
akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Al Rayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Al Rayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kaduna ta amince da ɗaukar ma'aikatan lafiya 1,800 a faɗin jihar. Kwamishinar Lafiya ta jihar Hajiya Umma Ahmad ce ta tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Alhamis. Sanarwar ta ce gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Gwamna Malam Uba Sani za ta ɗauki ma'aikatan ne domin cike gurbin ma'aikata a dukkan cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko na jihar. Sanarwar ta ƙara cewa ɗaukar ma'aikatan hakan zai ƙara tabbatar da ci gaban jihar akan matsayin da take da shi a fannin kiwon lafiya matakin farko a Najeriya. Kwamishinar ta kuma ce ɗaukar matakin zai kawo ƙarshen ƙarancin ma'aikata da ake samu a cibiyoyin kiwon lafiya, tare da raguwar yawaitar mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara, da kuma ƙara inganta lafiyar mutanen jihar. A cewar ta, a halin yanzu ana ci gaba da gyaran cibiyoyi 255 na kiwon lafiya matakin farko, yayin da za a ɗaga martabar su zuwa mataki na biyu da samar da kayan aiki na zamani tare da bayar da muhimman magunguna a duk a ƙoƙarin gwamnatin jihar da take yi na inganta ɓangaren kiwon lafiya. Kwamishiniyar ta kuma ce cibiyoyin za su dinga aikin duba masu cututtuka daban-daban da suka haɗa da ciwon suga da bai yi ƙarfi ba, hawan jini shi ma da bai yi ƙarfi ba, da bayar da tallafi wajen haihuwa da dai sauransu. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun shigar da ƙara a gaban Kotun Ƙoli don ƙalubalantar matakin da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara. Gwamnonin Bauchi, Bayelsa da Adamawa, Osun, Plateau da Enugu da Zamfara ne suka shigar da ƙarar Shugaban ƙasa Bola Tinubu da Majalisar Dokokin ƙasa. Gwamnonin sun ce matakin dakatar da gwamnan da aka yi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Gwamnonin na son Babbar Kotun Ƙoli ƙarƙashin Babban Mai Shari'a na ƙasa da kuma ayyana rashin iko ga Shugaban ƙasa wajen dakatar da zaɓaɓɓen gwamna a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya. Haka kuma sun buƙaci da a sanar da haramcin dakatar da Majalisar Dokoki da al'umma suka zaɓa. Gwamnonin dai sun ce Shugaban ƙasa ba shi da iko na dakatar da gwamna da aka zaɓa ko mataimaki da ma Majalisar Dokoki ta jiha. A cewar su, hakan ya saɓa kundin tsarin mulkin ƙasa. A nan kuma 'yan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PRP a zaɓen 2023 sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar SDP. Shugaban ƙungiyar 'yan takarar gwamna a PRP, Malam Hayatuddin Lawi Maƙarfi ne ya tabbatar da ficewarsu daga PRP zuwa SDP. Shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa sun ɗauki matakin komawa SDP ne domin tsamo ƙasar nan daga halin da take ciki. Lawal Maƙarfi, wanda ya yi takarar gwamna a jam'iyyar ta PRP a jihar Kaduna, ya bayyana cewa mutane na sauya sheƙa zuwa SDP ne bisa shugabanci na gari. Maƙarfi ya ce sauya sheƙar tasu wani shiri ne na haɗin kai domin kuɓutar da Najeriya daga cikin halin shugabanci mara kyau, inda kuma ya nuna damuwarsa bisa yadda ake ci gaba da samun zubar jini, ƙaruwar talauci yayin da hukumomin gwamnati ke durƙushewa, inda kuma jam'iyyar APC da PDP suka mayar da mulkin ƙasar tamkar kasuwanci. Ƙungiyar 'yan takarar gwamnan ta kuma miƙa godiyarta ga PRP bisa damar da ta ba su a siyasa, inda suka ce a halin yanzu sun koma kan hanyar gaskiya. Shugaban jam'iyyar SDP, Malam Shehu Musa Gaban, ya shaida musu cewa jam'iyyarsu za ta bai wa masu sauya sheƙar duk wata dama da ta kama. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV.
Amdadin Etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim sai na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu sauri lafiya.